jama'a 'yan kishin ƙasa, jama'a magoya bayan shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed, salamu alaikum. Na farko muna kan godiya duka ga jama'a, maza da mata, 'yan kasuwa, 'yan farafula, 'yan fartutuka, kowa jama'a da suka zo nan muna muku godiya saboda kira mu yi shi cikin lokaci kalilan domin mu yi tir da Allah wade na farko da wannan aiki da an ka aikata cikin ƙasa wannan na mai da agogo baya shi na 'yan ƙasa 'yan tsirarru wanda suka son ɗauka mulki da tsinin bindiga. Wannan ba abana wanda ka yiwa ba, mun sani gare ku, mun sani tawa an sani ƙasa ce ta gwagwarmaya. Mun yi gwagwarmaya a lokacin da soji suka ɗauki mulki. Ko yanzu mun tabbata tawa tana tsaye, wanda duk yace zai ɗauki mulki da tsinin bindiga za shi gane mu bisa hayya. Muna fata kowa daga yanzu da mun tashi kowa ya kwana da kayan shiri saboda hita za mu yi gwagwarmaya, hita za mu yi ba dare ba rana sai mun ga mun da jama'a. Mun gode, Allah saka muku da alheri, Allah ya mai da kowa gida lahiya, kuma a ci gaba da roƙon Allah, Allah ya maido muna wani mulki da mu. Salamu alaikum.